Aruna kaga ji ne अंदर पानी साफ़ है। ठीक
Ai kafin ka fadan nan na so ka tsaya dauka. To kuma ka riga ka fada. Wallahi na ga ma banda wannan ne. Da ma abin da take so ce. Ka gansu can ku? Thank you.
Wait now. Look now. Turn now. Sorry.